Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu na namijin duniya. Shin da ya saba gabata muku da wasu irin mutane wanda suke wata irin rayuwa mai ban mamaki. Saboda haka muna farin ciki cewa yau magashi mun bayyana a wannan shiri namu domin gabatar muku da irin wannan mutane. Makonnin baya dai kuna ta jinmu da najili baban shiwa mun ya tafi mun ba shi hutu. Yanzu wannan mutum ne sabo fil wai abun mamaki wanda muke tare shi halin yanzu. Baushe maga yaki ya kamata kai sallama da mutane don su tabbata ga tare muke da kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. No. To galado ne fili muka so mutun ya bada cikakken sunansa da dan takeitaccen tarihinsa. Ma'ana inda ya taso da rayuwar da yake ne dan kadan kadan haka har zuwa lokacin kuma da ya fada fagen da muke samu haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wa sallam. Sifatullah wajidillah fa'alillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Qul amara rabbukum ayyuhal mu'minun. Wa qadimna ila ma amil min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. To. Sunana Isma'il Tahir. Kuma ni haifafan gandun albasa. Nan ciki bunni. Cikin bunni. No. So da kuma an haife ni 1974. So da haka na yi makaranta allo na yi ta boko. Kuma na ɗan yi aikace-aikace na abin da ya shafi ɓangaren kamar aikin plumber zuwa aikin kamfani da makamantansu. Daga baya kuma Allah ubangiji ya karanta kuma kuma cikin wannan fage. To ga ka maharbi. Haka ne. Haddasa rautar maga yakin baka. Okay. Ga ka kuma mai maganin gargajiya. Okay. Harkar da sarauta ita maga yakin maganin gargajiya. Tabbas. Haka ne? Haka yake. To ya aka gaba mu wannan alawari. To alhamdulillah alhamdulillah wato ni kusan tun ina karami Allah subhanahu wataala ya jarabce ni da harkar daji. Dan ya tasowa ta da abokanina dukkan wani wanda ya sani tabbas zai ba da labarin cewa wane ya tasowa ta da shi da harkan magani. Idan kuma abokanai ne to sun sani a cikin wannan sha'ani. So dama daga farko daga bin jejin ne ake fada wani bangare. To na fara daga harkar magani amma harkan maganin a lokacin ina karami bayan da ikon zan yi daukan bindiga in shiga jeji ne ta domin karfin bai kai ba. Yau sai dai amma ina da gitta irin dan gatari haka dan karami ina da dan magirbi ina dan magauji na sassakan magani a lokuta magauji eh dan magauji ba me magauji kuma wani dan abun sassaka ne da ake yin sa dan karamin magirbi dan kankani to me dan sirrin kan nan dan dogo haka ne to da shi nake fita ɗeban magunguna na da kuma danko a hannuna ba susa. Eh idan naga dan tsuntsaye da abubuwa zan harba a lokuta. So da haka da haka da haka da haka da haka dai har Allah ubangiji ya sa ni karfi. Har na fara bin tawaga ta zuwa farauta. Da haka da haka da haka har na kai karfin da nake iya daukan bindiga. To alhamdulillah a tasowar da nayi nayi farauta nau'i nau'i wai ta shafi za a tafi a cikin rukuni da wace kuma zan fita ni kadai. Ban zo nan ba tukuna. Wato dai harbin nan ba ga dasa kai ba. Ba ga dasa mu ba. Na'am. Amma magani. Amma harkan magani na gaji magani. Na'am. To. To ai ba shi dai abokin hira ta mu. Dan kai dai. Ni komo. Eh mana, me kake jiro ka da zuba? Hm? Ka san komo na da Allah ya masa rasuwa ko hakuri ciro mu tibi lajikan sa Allah ya gafarta masa amin. Yanzu kuma ga magajin ciro ma to kai wace sarauta ce da kai ni a halin yanzu dai ni ne wazirin komo ban samu wata sarauta ni wazirin akwai abin da ya fi wazirin girma ne
mun sami wata salauta ta bangaren sana'an nan bane tukunna muna dai nan dai amma a halin yanzu alhamdulillah ni ne makadin sarkin bakan jihar Kano Alhaji Muhammad Lahiru na salmaji kan salmani ne makadin sa a halin to amma salauta ce dai Allah bai kawo ta ya nada ni ba tukunna kana wuziri mallam a Kano ai babu salautar wuziri gaskiya ne haka daga wuziri sai ga ladi wa sai madaki haka ne ko zahiri yauwa ai ina ma taya ka mun da kalmomi biyu ko alhamdulillah mallam fatan ma ta saka to ga maga yakin baka sama'ila ba maga yakin magani kwarai kuwa da mun kusa juna a da mun mun saba ai ni ubangida na ne tintini to to amun shi mun ka mu sake shi kanka gungume ko tauran gora tauran kuma gora karkiyarsa kuma ta tauran giwa ce wannan zaki da to kaji shine wanda yi harbi eh ya samu kuskuren harbin ma amma me kida sai da ya samu koda kwarai kuwa me kida kuskure kwarai kuwa sai da ya samu yadda na samu koda ta tsakiyar a'a subhanallahi a'a kuskure kenan to da ba kuskure ba da ba kuskure ba kan mai uwa da wabi da gaba ne tarwadi to kaji boshi maka yake to yanzu abun da roƙa ku zai samu a tabbai ka ne in Allah ya da sai ya same shi alhamdulillah wai shin kullu ina fada ba ni mai gajeje ikamin mai ni shege uwa sai bukka ni a ga wani a shaki kima kima har kun ma kana da ni muna kuna a fadin Allah ka yi mun ta kai mun ta gargaza ba abu kake ba nama kake nema ba nama nake nema da abu to kidan da naman zai bayyana sai a bashi nama alhamdulillah to kaji idan da nama
Ayatollah,
Alhaka alheri. Masu kallon mu ina ganin kuna ganin abin da yake faruwa. Baga yakin magani. Wani akwati dauko ba komai a ciki. Bare kwa. Ai ciyawa ya jefa a ciki. Namu. Alheri kwa. Kaji sun zo nan. Me kuma na cha nama yake so? Bare kwa. Wannan nama menene? Namun makwarwa ce. Makwarwa. To gashi ya mutu ya haso biyu. Makwari ne guda biyu ga tika tika. Makwari ko? Ga agogo. Ga agogo kuma ba. Ga waɗannan duk ga duka ta biyu. Komai ga abin da ke ga zobi. Ni ma ganawa. Ya kure ga zobi da ya bani. Ga sarkoki. Tabbas. To wani dinamu ne. Dinamu. Allah saka da alkai. To godiya muke. Dawa da ku gare da mu wanka. To za ka barar da wancan abu. Allah ya ce muke ka. To maga yakin ba kawo maga yakin magani yanzu ina gani ne dajin zan tafi duk inda ka so kawai dan nan alhamdulillah maga yaki ina jin ka na fushi au mu shiga daji da ku gaji labarin su diki diki ka ce ka fara farauta haka tun kana dan yau wannan haka farauta gabiya ko kuwa farauta ta gaske farautar gabiya farautar muzurai farautar mucizai da dukkan duk abin da Allah har mucizai don mucizi idan na dauke shi a lokacin da ina yaro baya ya dade a hannuna iminci biyu ko uku sai me insha Allah zuri ƴaƴa da na fara na ja da nake amfata sai na saurara muci don manyan ma ƴaƴa da na fara yi sai na fara saurara muci to saboda me saboda manyan mu suna ga lokacin da muka fara ƴaƴa waɗansu abubuwa din da dan barin sa da hankali da haka wani abu mai muke zamewa wanda kuma ya haukan gaba kuma sai mu dora shi tafiye saboda haka daga lokacin eh miciji ma kana farautar sai su sai ma ku kamar yadda ake farautar miciji shi yadda farautar miciji yake misali a lokacin idan na so na kawo miciji yakan bu bakin kazazzabin da ruwa yake domin shi idan ana zafi ina bukatar wajen sanyi ka fahimta in naje zan samu dan itacen lalle sai fitification dan fitike shi haka da yake kage yana zarzar zarzar to duk inda na turara mu shi kuma ba ya san zanje to don Allah ya daku duk inda ya fito zan tafa inje fa ya jakata ko kuma an samu buta in yanke ta kamar dan kutuke ne hudan daure in saka to a lokacin haka zaka gansu na zo da su biya nayi banda banda su nake eh kada ci kake so sai ma ku a lokacin idan ne baki irin mutane na irin mu wani zubin shi zamu sa a tafasa ai mana ni a rishin da cikin sai ne mu nemo garin kwaki ni ce ba dawo to su mu ci zai an ce akwai masu dafi akwai marasa dafi eh to abinda za a kalla a tsarin muci ko da a ce muci ji bai da dafi ai yana da wata illa ta su ta daga to domin misali kwarjanin sa ma kadai ya wani abu haka misali yanzu in zo zan gifta ban an kara ban ganshin tsorata ɗayan biyu zan iya faduwa da ci zan iya taka kaya zan iya kaza zan iya dinga firgita misali kaga aidu ko zai cizo ba shi ma wannan okay sannan kuma akwai masu dafa yawa wanda tabbas idan sun kama din to illa ne shi miciji ne dafi ma yafi fitowa a sarari domin jama'a su ganshi su tsorata da shi ba tare da sun taba shi ba yawancin mucizan da zaka fiwa gani gaskiya ba sai dafi yawa ne dafi wanda zai cutar yakan bayyana yawa a ganshi a ji tsoron sa take domin yanzu misali kowa ya san bakin muciji baki kowane kala ne kuma ka ce baki na da nau'i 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 da yawa yawa ina suke kenan yawa suna da nau'i kala kala to kaga kowanne daga cikin wanne yana da dafi yawa to kaga mu zana cewa misali ma a ce ya kama ko bai kama ba wani abu ne wannan na daba yawa kuma sannan ka ga tsartuwar sa haka ita ma kaga babbar matsala ce haka idan aka zo bangaren mu yanzu kamar kasa ka kasa kafin ke cizo abu ne mai wahala misali to amma in te cizo fa kaga akwai matsala ɗayan biyu kai akan tashi amma idan te kamun fa kamun ya kai kamun ko za a tashi ba za ta yi dubi to yawa misali nesa kaga ba ta yadda shi ba ta yadda shi amma kuma ƙugiyar ta me ƙugiya ne abin sirri daga ƙarshen jelar ta tana ja wannan ƙarshen jelar ka gane idan ta lankwasa haka ai anan illa take za ta yi miƙewa ma sai idan ka gane ka rike kanta in za ta lankwasa jelar ɗan ne ka jelar ta miƙe ba abin da za ta yi ban gane ba misali ai ka ga tana da jela tsir eh haka ne to shikenan da za ka gane ka rike kanta haka ɗan kama jelar in za ta yi wannan haɗarin miƙa kamar masu mu'amala da ita duk wani abu ne dai ban gane a miƙa ba
kadan miƙe ta karka dinga bari ta dinga tankwarewa ai da kugiyar ta tankwa to ka fa idan ta riga ta tankwara akwai matsala duk karfinka in dai ta nade ta wannan to yadda Allah ya to kuma zaka iya miƙar da ita ai kana kaman kadan hakan ku zaki to da mai ka san sirrin in ba koyi da mutum ba ya zai ai abin koyarwa ne abin da yasa na muke dan bari saboda masu dan cin abinci da abubuwa haka ne wato kana miƙe kugiyar a an Allah ya da ku ita ma hita ta saka ko kuma kadan da kika akwai hikimomi da yawa yawa me yasa tana da hasari domin tana da ruwa ne yauki ta kan watsa dan abin ta nade ya kasance jikin sa yaushi ka fahimta kana da sannan kuma ta kan mako mutum kamar mako mutum misali din daga sama ne ta fado mutum da karfin ta to yau ta kan maka yawa tana maka ka ci ba dafi wannan ruwan ba dafi bane eh abin nufi ai ba dafi bane wanda misali ta ne wanda jikin mutum da yake laushi ne wanda ko da abun halitta ko da abu za ta haɗi aka kula idan ta fesa masa idan yayi laushi ne za ta ji daɗin haɗiya ai ba kai tsira ta watsa maka wannan ba yawa to me ake ne gaskiyar abin da aka ce in tana rami sai a miƙa kafa haka eh ta haɗiya wai sai a sa kafa abin da yake faruwa ka san kowa da irin hanyar mutanen da aka fada da irin da aka samu training da kowa ni dai a yawo na ban haɗu da mutumin da yake ɗaukan kafa yake cusa zuwa ga wannan ba yawwa misali to amma waɗansu kamar yadda kai magana akan cin aka saka kafa akai kaza akai kaza to mu dai abin da muka sani muka nemi al'amuran ta wanda idan Allah ubangiji ya sa muka tare da inda take ba ta riko kan mu to ba za ta zama inda ka san ka dauki tsumma ka jefa a ruwa kaga me zai zai jike to ka taba aran gama da ita ne ne aran gama na taba aran gama no da mesa no tabbas no kuma a inda ni aran gama da nesa lokacin ba a samu wannan matsaloli na abin da ya shafi kamar wannan rigingimu da yake ta faruwa a kasa ba na'am na zarafin tsaro yawwa so da haka a damaturi damatu na'am yawwa kuma muna waje ne muke zuwa can jihar Yobe kenan yawwa jihar Yobe wanda ne muke zuwa muna harbi so da haka akwai namun daji nau'i a wajen to a shekarar cikin hukuncin ubangiji mun fita yawon harbi kullum ina fada wani zubin ni ba harbin ne na fi damun ba wai namun dajin ni idaman ba a'a idan na shiga cikin jeji in gano wani itace ko wani haki ko wani abu wanda nake nema wanda duk lokacin da na shirya ba galibi da ibin magani ne jikin yawwa ba wai sai lalle wannan nama ba amma in na gan shi na so zan harba yawwa to amma abin da yasa ita bindiga ta ma harba da sauransu garkuwa ce inda zaka shiga to alhamdulillah a lokacin ba zan manta ba akwai wani itace da muke ce masa gizaki na'am yau ko a ce masa gwanu na'am ina tuna sai wasa ina tuna sai naji motsi so da haka da naji motsi sai na dan bar hakan da nake sai na saurara sai kuma wannan motsin sai ya tsaya sai na ci gaba da haka nan ci gaba da haka nan sai na ƙara jin wannan motsi so da haka da na tsaya shi ma wannan motsin sai ya tsaya shike duk da magarba haka ta kawo shike ba ba ku tsoron dare eh to ai da ma kusan mu a yawon ma maharbi ai dare ne to yawa kuma a wannan yawon zan gano abin da nake so kamar yadda na kwatanta wa al'umma idan na tashi kuma in koma so da haka da na ga wannan shike nan sai na tsaya sai na sauri da na ji da na kaifafa gani tun kwakwalwa na kaifafa tunani tsarin ji na ji yawa sai na dauko inda motsin yake na'am yana daga bangaren haguna na'am so da haka sai na koma sai na ƙara tazara da dama misali na ji abu daga nan bangaren hagu ka fahimta to kuma duk abubuwan wanda aka dinga fahimtar da mu so da haka sai na ƙara gaba kaga na ƙara samun tazara da motsin da ni sannan kuma sai na kewaya sai na sako wajen kallon ga abin da zai to da ne nesan sai na jifo wannan magirbi da nake haka yawa kaga abin da zai taho zai ji wani motsi zai tsaya shi ma zuwa wani lokaci alabar shi ya taho to namun daji yana da irin matsala matsalar sa dai ba wani abu ne lokacin da aka ce iska ko wani abu ta fara taba shi wannan matsalar take na'am so da haka da ne hakan sai na samu tsawon kamar minti 15 ban kuma jin wannan motsi ba ashe wannan halitta ta juyo ashe lokacin da na kada kasan su ma Allah ya ba su ji da gani suna da wannan miciki da kake ganin sa kowanne nau'i Allah ya ba shi ji Allah ya ba shi gani matuƙa ma kuwa yawa da haka sai na juya haka dan hakan da nabi ita kuma ta juyo haka ashe kamar a ce a tsarin yanayin horar da kare yanzu misali idan kai wa kare trainer idan aka ce ga nama ya yayo nan to wani karen ba gaban sa zai yi ba
kara gaba zai to ka fahimta sai su shan kai wallahi dawo da zan haka sai na ganta sai mu kai ka cikin to baya ta bayan ka yawa a a ni na da kaga ai da na jiyo kaifin jin sai iban tana da bangaren hagu na su da kaga sai ne dama ina kara gaba to ni nan din kuma sai ne sauri sai na kiwayo haka ka fahimta eh su da ka kiwaye da ni anan ashe ita kuma sai ta dawo haka so kaga suna amfani da daukan in ka kula suna amfani da daukan matsowar mutum matsowar Allah mutiji Allah bai irwana halittar na jin zafin matsowar abin da yake so ya dauka ka fahimta ko so da ka hakan da ne ita kuma sai ta yi haka wallahi sai muka kace bas to abin da na kalla anan ne na farko kullun ina fada idan kwanan ka bai kare ba idan Allah ya so zai iya hada ka da abin da zaka ga cewa halakar ci murara sai dai kawai in kwanan bai kare ba da kuma taimako da addu'a iyaye to shine kawai tasirin abu to a lokacin da na bi hakan te haka kaga fada ta soke min na fadi haka ne yawa amma cikin kuncin ubangiji kuma ta yo bugar amma ta fadi sharaf bata kawo jiki na ba sai ka mutu a guje ko ina zan je in gudu in je ina ina ne wajen gudu ai babu idan na gudun ban samu da zan tara ba ita nesa tana gudu ne nesa amma tana da hanzari tana ja yawa kuma tana gudun ma idan ta kama in ta ba abin kamawar ta ita tana da saurare ne za ta yi dakon abin da take so har yazo inda take amma tana yi tana matsawa kuma tana tsalle tana za ta iya tsalle daga nan kamar zuwa kamar karshen ginin can tana yi ma fiye haka yawa tana yi so da haka lokacin da ta kawo min fiadar cikin kuncin ubangiji da ta yoyar din sai ta zuba so da haka haka ba ta kawo kaina ba yawa so da haka dai a lokacin Allah dai ba ta da iko ba yawa to ya kai daga nan saboda ba ta ita nake ban saurare ta ba so da haka na dawo na zo inda nake haƙiƙa nan dai ba abin da nake so shine a gaba na so da lokacin ma in na buge ta ba dan ita naje ba dauko ta ma aiki ne so da tana da girma ka fahimta a bace mai nuni yawa dan yanzu misali a idan na same ta dan mu hudu ko mu uku la ba ta dauko yawa idan nesa ta rika kama kama ake mata ko kuma a daddatsa ta tun daga nan ayi bandatta ba ta daukuwa sautari akwai nesa da zamu gani in ma mun buge ta ma ba za ta dauko ba inda take haka zaka kuri ka fata ko kuma ka buge ta ka fahimta ko saboda ita tana da wani abu tana da wata matsala ma guda kanta shine tayin farkon Allah ya taimake ka zaka harba ka sabata amma kuma kafin ka taba kanta ina da wahala eh Allah ya mata wani abu nata akai akan wannan yawa akwai nesa da zamu ganta misali ko da da zumma harbin zamu batta so duk wani abu ne wanda ake fahimtar da mu kaza zai wa kana ka bar kaza kaza zai amma kuma wani abu idan tsauke zuwa ka afka abu ka san shi jeji mutum baya shiga dani tare da wani abu jeji wato ina da wasu abubuwa ne na sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya shiga yatar jeji waje ne mai arziki babu talauci a jeji sai dai bakar wahala kamar ya babu talauci abin nabi ba talauci duk abin da kake tunani in dai har jeji ya kai jeji akwai shi yawa akwai shi duk abin da kake nema a rayuwa akwai shi a jeji yawa hakuri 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 to misali in ka je ka samu kudin fa babu gwalagwale babu irin su diamond su ne da ake tonowa to bari in fahimtar da kai a inda waɗannan abubuwan suke ne yake wakana abubuwa ne masu hatsari yawa zaka ga ba wai ɗin ɗaukan ba akan gamu da waɗansu abubuwa na hatsararrika kamar me misali a ce kaga akwai yanzu akwai lokacin da anan kasar Kaduna ne sai muka tawo farauta gadan malam mamma ka fahimta ko a lokacin da muke tafiya sai naga waje wanda alamar mutane da cancan sun zauna a wajen na'am kamar kufai eh kamar kufai na'am ka san yi matsalar daji idan ka shiga wani yi can ne to amma mu matsalar a bangaren harbi kaga kamar da ni da kai sun shirya mu tafiya ko kuma ni in tare mu sun shirya tafiya ta daji gargari ko mu bawa gida na duk abin da ya kamata dama sun san harkar mutiyar nan babu firgita ko damuwa tattare da su a lokacin ma babu waya to amma kuma Allah ya kan iya fahimtar da wani abu wanda mutum zai iya fahimta ka sanar da gida ko wasu abubuwa makamantan wannan yawa to a lokacin muna wannan tafiyar akwai zazzabo haka ina jin ruwa ne ya ci wajen ka fahimta sai naga irin tukwane haka sun bayyana haka alamar mazauna ce ko ta irin mutane wanda sun fi yau shekara da yau yawa to akwai wanda muke tare abin da ya sa shi program ina da wani abu daya akwai mutumin da koda bakar wahala ya sha in ka ba da labarin zai farin ciki ya ji dadi ka fahimce na zai ji dadi yayi munna
cewa ai za a ci ai wani ai ya tabu zuwa game da wani tashin hankali akwai wanda kuma in kaba daya ga kamar ka ka bata masa eh yanzu haka alhamdulillah yanda za faɗa dai ya kuri amma in yaji itina ko Allah ya sa wani yaji wanda aka yi abin to zai tuna masa mun yi mana san zai dariya to haka lokacin ne naga wannan wajen sai nake cewa kai so akwai abin da idan na shiga a waje wala jikina yana nuna eh zan kan fahimta inji a jikina tun na yaro kamar yana kwatanta maka na taso dole kaga iyaye da addu'a da kokari da abubuwa dole za a yi maka wasu abubuwa misali to alhamdulillah a lokacin da naga wannan to yana tare da naga wannan tukwane eh naga wannan ruwa ya coja yawa kike ya zeze ga tukwane sun yi kasin sun sun dan wani shashin su ya bayyana yawa da alamomi wanda inda za a yi haƙiƙa za a iya samu wadansu abubuwa na ajiye wanda su wanda suka zauna a wurin tunanin suke ajiye dukiyar su yawa ko da misali ba kuɗi ne zunzuru to baya akwai gwalagwalai akwai abubuwa da makamantan haka ne ko masu irin tona tonan nan da me suke nema irin wannan abubuwan ne haka ne yawa shikenan sai nake ce masa kaga fannin wajen da a ce za a tona wallahi sai an samu na abu domin ni jiki na ya bani sai yake cewa to ko zai a lokacin wata tukunya irin ta dan fita haka sai yake zai to ace ka bari yawa akwai wani abin da idan ka je akan sa in dai ba shirin sa akai ba akwai matsala ce inda a ce misali zan shirya mu zo irin nan wajen wace ni akwai da nake a daji domin ina yin hikima da jan kyalle idan ko misali ina ga jeji naga abin da nake so ya kamata ka tambaye ni ya nake iya koma nake iya tarar da misali yima tunda naji na gano ya zan koma wajen to yadi nake samu sai na sassiya na sai yadi sai yin yankai jan kyalle zai kai kamar da ka tsayi haka zuwa ni ka fahimta ko to idan naji farko idan na riga na gane inda nake bukata naji to zan dinga daura masa ne dogon zango zan daura in ne dogon zango zan daura ka fahimta ko ya ka in ka bai zai gana wani idan na biyo ta saboda abinda mutum yake tani gaje ji ya wuce haka akwai inda in ka je wallahi talla ba zai ke tarba sai ka shiga ciki yawa bari in dan dakata dan ba ku wani labari akwai lokacin da naje ga wannan dutsen nan nan gada ba wani dutse ne mai nisa ba gada gada tambura idan ka je daga bangaren sa da haka akwai inda ya rabu biyu akwai inda ya zuru har kasa daga kamar rijiya eh lokacin babu waya so da haka sai naje akwai wani yayana ne sai gaya mun wani abin jin ne so da haka naje ni san muku da sassafe ba zan manta ba da na tashi akwai gap haka a wajen da ni tsalle sai na hau sai na ciro abin da nake so to wajen dawa kuma yi gagar domin ya danyi haka to ka fahimta yawa ina nan har yanzu a gada gashi na tunda ai ba rushe shi aka yi yawa wallahi tallahi na fa awa uku a wajen kana da yayi ina tunanin saboda kada misali in tayi durowa yayin biyu ko in zama in zurma nan wajen ko kuma in koma kan ko kuma in zo kan wannan din kuma in tankada haka kaga na fado ke yawa ni dai ina ta wannan tunani ina ta wannan tunani daga can dutsen sai na hangi yara a lokacin kamar misali in ce da su ko ku je ku nemo kamar mutane haka misali kaga ina ce irin kasa yan waje ne ai za a zo da irin yake ci a gaba ko ku da misali ya ce a zo a misali kamar a tallafo mun hakan yawa ni ne na dade wallahi kawai sai ni shahada ko sai na jiro na rantsi da Allah ina durowa wallahi sai Allah ya tsi da ni chak ka fahimta ko yawa kaga dai gashi nan ana yawa to kaga duk abubuwa ne kaga misali kaga nan ba iska bace amma inda na kai kaina yawa yawa shine ta jira shi ne sai mu kowace ina maka dan abubuwa na hatsirka da yake da kwazazzaba to lokacin sai ya gani sai ya ce karka taba inda nayi shirin haka zan zo akwai da zan yi hannu zo nan mutum amma yanzu kaga a rubun tafiya daji so da haka kaga ba lalle bane tunda ba don wannan abun na zo ba yawa yake nan bai ji ba na yi gaba sai na dinga jin kira wallahi ya sa irin dan wannan gitta din nan kafarin nan wallahi ya banta rai kasa tayi da kojan yayi wallahi ya tashi ya kasa ina gaya maka yayi na dinga jin kira kasan ina da wani abu guda idan na yi gajeji muna wuyance da kai duk abin da gani karka kira ni domin kira yana da matsala ina da hatsari so da ban san kiran da kake ba me ka tarar me ka gani a wajen haka ban sauran ansa kuma mu da muka san sirrin abun ba da rai ambata sunanka yawa so da haka shi dai ya san kamar misali a ce nayi gaba da na tashi na kullu ta bayan sa sai zan tabbi shi wallahi ya jike da gumi ka sharba ya kasa ta ya kasa in yayi yunkuri ya ji ya kasa to Allah alamu wani abun ne ni dai kawai dai a lokacin da naga haka na bude jakata na dauko birgi na shaka masa so da maganin ma in yi turare babu akwai inda idan ta kama za mu haɗa ruwa yi tirare ka fahimta ko akwai inda kuma a shaka zani in kai atishawa ɗaya biyun Allah ya muke ka yake ne ka wuri tukunna ne masa haka sai ya tashi haka ne su koyi a gaba tare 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 muka fito kaga anan gadan mu balaka kenan na yace ka zo a gaba balaka misali dole a haka har muka fito to so da haka
shi kamar yadda kake tambayar shin miciji yanayin dafa dafa dafin sa wani yana dafi wani bai dafi ya danganta jeji ina da wani irin abu da nan ji maka yana da arziki yana da kaza da kai tambayar kaza shi na baka labarin cewa ga abun da yake wakana a dalilin neman wani abun ana ake gamuwa da matsala yawa ana ake shiga wani abu yawa daji yana da fadi akwai jejin da bangaren da zaka shiga zaka ko zazzabo ne ruwa ya ci shi akwai inda din zaka shiga zaka kawai to shi miciji dan na taba gamuwa da miciji wato can wajen sharada na jin ka wajen makabartan nan ta sharada nan wajen masana'antu din nan to bari ma tun da kai haka bari dakatar da kai in baka labarin abin da ya faru da ni anan abura ina maka wannan abu Allah ka bura yake da wannan wani amini na ne ba shi da lafiya eh yana asibiti haka ne an wa matarsa aiki yana ganin ta sai gigice an da nan yan uwa suka mun wani zo da ba da wani cinsa amma yana da babu zai hawa ba sai dauke shi a mota ta haka an gani ina jin ka dauke shi a mota dana ɗaya da shi ne tuka motar ɗayan kuma ya hau babu din ya biyo mu wallahi muna shiga wannan waje na sharada sai na ga kamar inuwa bushi haka shi ɗin da ke ruwa baba baba miciji ne miciji ne ce tsakata muka tsaya na ga miciji ne ƙato nan ban ga ƙarshen sa ba nan kuma inda ya saka zama sai na tsaya muna tunanin ya za a yi haka kawai bayan kamar minti biyar zuwa sama kaɗan sai ya juya gagagagaga ya juya kuma ɗin bai fito can bayan mun fice mutane suna hira can gaba kuma mun fice mutane suna hira to irin wannan mucijin zaunanne ne a wajen ko kuwa abin da yake faruwa ka san duk a halittu ba wanda iska ta fiye hawa kansa irin muciji to eh saboda muciji Allah ya masa tsawon rai haka ne eh kaga su ma isko kai Allah ya musu wannan haka ne to sukan bi jikin halittar da take da tsawon rai ka fahimta ko kwarin jikinsa me yasa inda tsautsayi in ka kula maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana in muka tadda muciji a gidajen mu mi masa banbaki haka ne ka fahimta ashe kenan kaga tsawon shekaru ba kenan haka ne yawa to miciji yana da abubuwa da iskar da take hawa cikin sa yake kawo na al'amari to abin da yasa kai ma ka gani tallafa wancan da kai akwai abin da idan ya faru da abin da muke tafiya a daji da wani gare mu ba mu saurin zuwa kansa mu da muka sani wala ba mu saurin zuwa kansa so da rai dakunci uwa kunci ni kuma alfaharin ka da kake ta kamar shi da kai maganin miciji bari mu baka labarin sharada ne aiki a kamfanin sharada na'am kamfanin bata na Bashir Tuba na'am yawa a lokacin kamfanin bata na Bashir Tuba eh wanda da a yi can bata akai ko na ta daga baya zo isiye shi ake yin bangaren furniture da bangaren kamar karafuna haka haka ne to a lokacin ba zan manta mun ga makaranta muna jira sakamako zaka lokaci da ni wai za mu je ne irin fitiki din ne na ci me zai hana mu sai ga mana ga taso kaga da biye biye na neman neman abubuwa sai ko je zai ke samu abubuwa kike inda muka je a hankula alhamdulillah na fara wannan aiki na wannan to da buturen yazo irin zai ga mu sai nake ce masa zaka dauke mu sai ya ce eh da ije da sai rubuta sunayen mu so da kaga mun zama gadi ne daga dan saran haka dan fitiki to ana nan ni kuma kaga wannan damar da na samu a ciki sai ta karfafa mun gwiwa so da ka wajen yana da miciji zai ban san yanzu ba ina da makaro ina da mutune muna kawo miciji ban san ko adadin nawa anan wajen ba yawa so da haka alhamdulillah a lokacin akwai wani masu gadin dare sai suka kashe wani miciji da suka kashe miciji da safe suka bar salau suka ce Allah idan Sama'ila ya zo ya fiye musu shi sai nace to banda abin sun cire kan ni kuma za su ban man uwa jiki su ce fiye musu yo kan ba uwa jikin ba nan na maki ba to ai ma mun fuka ta aika da kan miji ne kai dole hakan dai me yasa shi bai fiye bai cire kan ai bai je kasuwa je siyar ne to ka fahimta shikenan da na karba sai na sa reza sai na tsagaye sai na zare shi na wanke naman na tare kitsan waje guda tunda ya ma ya jima ya fara bashi amma duk da haka sai na ware shikenan da na ware sai na dauko wannan fatar sai na manna ta a bango ranar juma'a ba zan manta ba wallahi lokacin nan lokacin tashin yayi yamma tayi kaga fata ta bushe so da ita fatar miciji ka san da yafi yawo da sanyi haka ne yawa so da haka sai na tashi in gama aiki sai na zo in dai fata in ajiye ta zan nade fata bai ta kama yawo ba fatar akwai Haruna ana ce masa Alola akwai Tijjani fari akwai Tijjani baki akwai wani bai rabe ya mara ya mutu ana ce masa Monday akwai irin skeletons ga sunan dai mutane abokan aiki yawa abokan aiki da turawa ka fahimta ko kenan a
sai ta kama yawo yawo sosai ba irin namiji fatar wallahi yanzu na hirar da nake misali Allah ya sa ka rasa tsara za su ji duk kowanne sai ija da baya har tura to ni ba ke mai gudu kowanne sai ija da baya ka bai dai ba ni Allah ya dauko kai nake na wallahi zuciyata ta tsora ta fi da inda karkaza ce wai na ji tsoran amma kuma ba maganar gudu shikenan sai wannan yi ganin wannan yana ni da ina nan ina ta dai addu'a a zuciyata shikenan sai na tuna akwai wani irin almajirin kaka kaka na wajen bangaren uwa yawa ana ce masa malam isiyaku Allah ya marasu isiyaku shinku ake ce masa ka fahimta ko shikenan sai na tuna wata rana ana gini sai ce da ni yake birkile wani yayin mu sai dauko muke taimaka masa aiki yake ya fuskanci ni ina da shige-shige akan shi sai ce zan gaya maka wata addu'a ba ni sadaka in baka wallahi sai na bayi ina jin sile-sile guda biyar kaga ya zama sile biyar sile biyar a lokacin ma ina jin sile-sile ne ko da sisi ne bai ma cika ma hakan ba sai ya karba sai ce abin da sai na karbo wannan sadakar zai abin yi maka amfani sai rike ya gaya min wannan a rike ya min dole zai kike sai na tuna a lokacin kan ki ga wannan zaki mu da masu kallo kuma sai rabi to da aka yi hakan kaga da nake ina wannan mutsin ka fahimta ko sai kama an kin samu dauki yin samu dan itace haka gajeri sai nake karta masa sai nake tofa ba wannan ayace falan malaka kwalle mun sai ma jitin bi sayar ka fahimce na inna Allah kaza kaza sai udin laudin na ba sai nake kartawa sai nake karta nake karta ko an kama an rayam an ce ne haka sai kuma nake amfani da wannan addu'a a jikin fata kake da ni abin da na kalla abin da na kalla tunda a lokacin ni ba fassara nake ko wani abu ni ne na ambaci da na ga wannan yanayin da ta juya yana kamar za ta tasiri ana ka bayyance na yi sai ni amfani da wannan bangaren so da ka sai nake karta sai ta daina yi duka sai wani gurare haka a jikin ta wallahi duka gudu ina ga maka shikenan mu ɗan kallon suka gudu wallahi duka gudu suka bani ina ta yi cikin kuncin ubangiji ina ta yi har Allah isa kuma suka ta daina to a lokacin akwai wani baturen mu suna ce masa mustaki na ka fahimta ko ina da zane-zane haka a jikin sa yau ke shawa eh da ya fuskanci ina da kamar hatsabi banci a wannan bangare sai kawai mutum na factory manager ne amma kuma ka san mun kamfani da wani abu ko ka ka zauna ko kai wani abu sai ya zama fitina ni saboda dalilin wannan sai muka shaku da shi sai aka je aka gaya masa sai zai gani lokacin tare yace ina so ni zai sai nace kai tafi da ita kuma again anan akwai lokacin da idan ikasance muna da tanki za ga shi nan dogo wani zubin sai an hau kai sai ya tarar da miciji in ruwa ya dauke wannan mai bata a jiki yawa to idan ruwa ya dauke wani zubin can za a je a kunna zai ba wa iya kamfanin ruwa ka fahimta ko to ya akai ban je aiki ba sai shi wannan mun da ya mutu da ya rabe ka fahimta sai ije zai kunna sai ga miciji a kan wannan tanki a daga ciki sai ya bude haka zai shiga inda zai kunna na'am kaga maganar a sha ruwa a ranar babu kuma ne fata wannan kai reka ta dauke na yawa so da haka ni ko ban so ba so da haka gari da nazo sai ake cewa to tinda sai to a cikin sa ku kasan yanayin kamfani ya tura wani zaka same da dan masala wani kuma ina to ai tinda wani bai zo ba idan yazo a dakatar da shi kai ne ni ko nazo masu gari su ga mu kokulas mu ko ne ga ciki so da haka ina zuwa sai ce da ni ya jiya ban zo ba sai nace eh akwai abin da yana nazo ai an ji za a samu ruwa an ga maciji kaza ka yance to ai ba aiki na bane kai ka je mun da kanka ka je ka dauke nace kai ka je da kanka to shi wannan mun da yake aiki ne da ruwan jin a so da yana ganin ai ko ina in kamo wannan yawa sai nace masa shi ya je mun ai abu ne na mutuwa kai me yasa ba zaka je ba dauko ka kai ka sai mun zaki biyan ka kudi da yawa sai shi wannan baturen dai mai saki sai ya ce kawai in bari shikenan naje dai a kukkuna musu to ka san shi miciji zai iya zuwa waje kiwo ya tafi yarsa haka ne to again sai aka kuma kwatawa ina wani miciji da ake ce masa dan bida siriri baki ne to sai shiga cikin management ka ko ba maganar aiki nan ma ranar aiki bai yi ba kuma nan ma ban ji ba Allah ne duka nuna wani ikon sa so da haka wanda baka zo so na ga sai ije ki shiga so da haka ije nan reception ake cewa sai ta yawan sa nan ba zai so mutum yana da hatsari dan karami ne dududin kauran sa bai fi iya nan ba to haka da nazo nan ma dai muka kafsa maka mai tan irin wannan yawa to daga baya dai aka babban hakuri to idan ka biyo haka kamfanin ta baya ka shiga akwai irin gota kwata ta ruwa duk ma ina yawo na haka sai na ganshi a cikin ramu a cikin wannan yanayin abun gota haka yana da kula so da miciji baya lokacin da nake kan wannan miciji baya fa samun kai eh bola baya fa samun kai yawa amma wallahi talawa na micijin bai fara kana zuwa haka ba
amma tun yana kwanci sai imarda wallahi sai daga sai fara daga kan ina ga yamu kawai ko da kai daga kan nan ya kalle ni ina kallo na ina kallon sa ina kallo na ina kallon sa ina fidda harshe yayi nilo ya cika shi ya tsufi ke ka san shi na da matsala tashi yake haka ne a lokacin sai ni amfani da wani abu sai na kaifafa gani na maka kamar misali idan babu yace na muka kallo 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 kan Allah kuma ina ga ya juya ya bi ciki har kawo yanzu hannaba wajen mun kuma ganin sa yawa sai haka miciji ina da matsaloli da yawa nau'i kuma shi matsalan miciji duk inda kake da gagarar sa mutukar kace wai shi zaka ta'allaka a wata nana ce maka bi hankali ko a ce sosai yawa miciji kamar da ya maka a to an ce sori ba yake da maka gama kuma ka gama dai Allah dai wallahi a lokacin da dauke shi kamar haka minti 1 2 zaka zai mutu yawa gidana ba a shiga inda tafi aiki yawa ce an ga miciji zai a gidana an ga kaza ni wata ba gani ba iyali na wata gani ba kuma yawa ce wanda nake lokacin ban haihu baka za ta zauna ita kadai a gidan nan a zo a cika layin a ce an ga miciji a ce an ga miciji mu ba gani ba yawa to ɗayan biyu ba mai ki mutane da su yi gane yi musu aro ko makamantar wannan da sauransu ka fahimta to so da haka kamar inda ka dauko labarin sa shi na miciji ba wai miciji kadai ba akwai abubuwa masu hatsarirka tunda akwai wani tsuntsu kira-kira ko a ce maza karen ke kuwa ya taɓa mun kwari na yi kwana 41 kamar bazan ba kuma wala haɗe harbi na tafi na ga ɗan ka san matsalar muna da wani guda muka tafi harbi duk abin da za mu tara kuma ƙantarsa kuma za mu ɗauka ai shi ne harbi sai ka ce mayu a ba to ai dama haka ne man shi ya zo ne ko ba mai mace ci motsa yace sai nama ba aka bari nama kwarai to su daga kana ji na ko idan misali Allah ke tsawo mu ya kamata maganar mucijin nan zamu dauko ta sosai sati mai zuwa Allah kai mu da rai da lafiya Allah ara mana ko ma ace ka zo mun da mucijin amma fa ni ma tsoro ne yanzu ba rana da mucijin tsoron sa kake ji kamar a'a ba tsoro amma ba rana da shi yi ya sha Allah amma idan na buta dan shi kai manta abinda kai mun wai kamar shekara biyu ina jin ka aka bugo mun waya wani gida a sharaɗa ina makaranta ranar kulad ne ko a zaman haka da Allah da annabi ga muciji ya tun baya yaki kaza kaza ne maka waya haka yake kafin awa ɗaya sai ga karko mushi makaranta insha Allah to ai kullum muna fa abinda mun ya ce kai mana to yanzu misali in na kawo muciji ba da kai sai zasu abinda ne na kawo za ka karba ka sa in na kawo za ka karba ka tafi ka dashi gani kai kiwon sa a ce ne ka je ka yanka shi a na zama da madauki kan waye kan kawo farin kai to to yanzu dai in Allah ya kai mu sati mai zuwa ka yadda zaka dawo to Allah ubangiji ya ara mana ranar da wai da lafiya ko mutane to masu kallon mu da sauraron mu mun zan bar koyi mu komo ce sai wani satin idan Allah ya kai mu Allah ya
Ina da mabuga ne ne ma.